gona ban da kuɗi ba takin bana ina ganin da ma da ƙyar zai yi. Noma ba zai yi ba. Taki gashi ya zama abin da ya zama. Taki ya zama abin da ya zama. To abin da ya faru kana ji na? Sai dai mi da na gargajiya. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ya al'amura kuma. Lafiya lau. Ya ƙauye mutan kowa da kowa. Lafiya lau wallahi. To ka san na dawo daga umara ne shine na dan kai sako da wasu abubuwa. Kwarai. Shi ya kamata in sami ka amma bayani na kai sako gida in ka je insha Allah hajiya za ta baka Allah ya tsaya. Iko sai Allah gaske. Iko Allah gaske. Bari in ƙarasa. Wannan ba yaron mai riga bane? Yaron mai riga. Yaron marigayi mai riga ne Alhaji mai riga. Alhaji mai riga. Kwarai kwa. Bari in ƙarasa insha Allah. To madalla mun gode fa. Yawa to. Mun gode. To sai an jima. Wani abun al'ajabi abun mamaki. Kaga talaka idan bai ji tsoron Allah ba talƙura yana cikin masifa. Dumu. Saboda babban abun mamakin. Kwarai kuwa. Kaga talaka. Kaga wannan yaron ka duba a ganshi ba. Kaga kakansa mai kuɗi. Kakansa mai kuɗi. Shi an haife shi a cikin kuɗi. Ko mai masu kuɗi zai ta haifa. Ka kuma kai tunani kakanka ko san tarihin kakanka faskare yake a garin nan. Sannan kuma babanka kuma shi kuma mai wannan robobi ne a garin nan. Kai yanzu a kasuwar Talata duk sati ka je bara. Kaga a haife ka kuma kai ma yanzu talaka za ka haifa. To da Allah ba mu tsoron Allah ba ni ma ka ribe ni fa. Yanzu a talaka zan kare ki da ni. To abin da ke faruwa kenan. Shi yasa talaka ya dole ji tsoron Allah wallahi. Mafi aka sai yanzu ka taba ganin dan talaka sai dai a kashi 100 zaka samu aka haife ka talaka kai ma ka haifi talaka ya haifi talaka haka za ji tafiya. To tare da mun tsoron Allah mu talaka tare da mu na can. Insha Allah. Kwarai kwa. Insha Allah. Shi ko mai kuɗi za gani ka gane misali? Yanzu na gane kamar yadda ubanka ke kamun kifi. Kwarai kwa. Kakanku kamun kifi. Yakwa. Kai ma ka taso kamun kifi. Kwarai kwa. Ƴaƴanka su ma kamun kifi. To ƴaƴana su ma kamun kifi. Takaice dai a talauci za ku kare. Namu na can. A muna sa rai. To Allah muna sa rai. Ka yanzu ka dawo daga bara kuma ka tafi gadi. To Allah ubangiji Allah ka sa mu cika da imani shine kawai mu samu a can.